ni kuimun dauki. Ya bintu Ali akila karanta raki, ki ɗaukaka harshen tsare ni sharrin yara. Salamu alaikum gidan ma'aikin Allah, yau ma na sharifin ku ne da zo zan maula. Akan faɗi mako da yaushe ni zan shela, ku yarda da na yi batu kawai ya yi zara. Ya masarautar Ubangiji makaɗaici, da sanki ake gane duk isar mahalici. Uwar gijiya kin wadaci duk mabukaci, ai dukan bautar da babu ke kwai kura. Tana da mukamin da babu can koko nan, kawai sai ita rai da mutuwa ba sa nan. Daman ita ba wai mutum ba Allah nan, kawai dai mu tsaya Fatima bintul Kubra. Da ita Allah duk ya tabbatar da kiran nan, sannan Fatima ce ta tsara addinin nan, da yanda ya taso da yanda zai iske nan, har ma dokokinsa manya ne ko yara. Banar annabu wacce ita ta birge Allah, ta yanda take raya rayuwar sallalla. Ilahu ya tumbatsa kanta yayi wata shela, ya ce kowa dole ne so ta ya lura. Haramun mai santa bai zamo majanin ba, sannan ko Allah ba za ya bar shi kawai ba, domin annabi bai bukaci mu yi komai ba, da sa kai ya banda san tsiya ta yi zara. Zo mu narke mu haukace kan Zahra, mu dinga kiran Fatima mu karkada kura, na ruhin 'ya'yan kure gujin sun tsira, sai mun fasa ruhin da baya kaunar Zahra. Taka ɗaiɗai sana ya ƙarshen zance, hasina kowa ya barki ya yi sabu zance, asiri daga can Ubangiji ya kudurce, ya zo a sufar ɗan adam da suna Zahra. Kai ba ta canzawa a koda yaushe tana nan, bare tsufa da'iman fa Fatima na nan, a yanda take dai daban da Maryam kenan. Azra'u halittar ki sai ga ku tabara. Ya Zahra idan ta tsaya lokacin ibadar Rabba, tana haske mala'iku su zamba su ba, hasken na haske Madina ba a sufa ba, kamar ya fitar kawaki take yi sutura. Saman sama ya can saman da babu samanta, nubuwar annabu da ke ake rayata, risala daga ke Ubangiji ya cire ta, tun kafin a kudurci za a yi abin bishira. Shigo da shigowar ki lafiya takawa, idan ta taho rabu ne yake miƙewa, ina ma ruhin waɗansu zai ɗaukewa, aiko da na faɗa abin da zai kashe
ma da muke waɗansu na zaginmu, amma da akwai lokacin da ba a hana mu. Yanzu ma sai mun yi ko ana yanka mu, amma da akwai ran da babu mai kashe fara. Ina mai neman girman ta zo nan zauna, tsaya ka ji Zahra'u ce cikin sun madana. Bare Aisha da Maryam duka bayin nana, ba ni ne na faɗa ba na zugun kairul wara. Kiman afuwa ya uwar gidan Ali Maula, bukatar nan ce tana saka mun wahala. Wanzar mun daga yanzu dar rasulul a'ala, ki nuna musu ke kika sayan ya Zahra. Na'am na ji kiranki ne cikin ruhina, dan girman Allah na nake ƙara kirana. Ki yarda a wannan na ji ki jin kunnena, idanu su ga wacce Rabbu baiwa takwara. Ina jin yunwa ga shi kishi ya sauka, da gaske ina son ki wanda ba shi da tamka. Ki sanya zaki da ni ko kuma na yi hauka, da kin so wallahi umma ban kuma kara. Suna so su ga mun kunyata ne wai dama, ana mutu kunya a ko'ina ya mama. Ki kara shiga zahirinmu har yamma, ki ba mu sabati bitahi Zainabu kura. Ilahu ka karan abin da zan ta isarwa, cikin himmar Fatima ya zarta arewa. Da an ja a gane sannan ya amfanarwa, saboda Imam Ali kar a yi mun tsara. In Allah tsara ka kagi salati ga wanda bai zo duka ba, wurin mu fita wulfutu ya hasken rafa. A sanya sharifai ba zan yi gaida su ba, a gunsu nake shaga ni kokaran nazara. Abincin shuka ba zai wuce taki ba, a yakata mula auliya da ciyar baba. Da barhamu ga kuma fito yi ku saka ni gaba, da mai shirafa abu da Usman ne sutura. Sarki ya zo guri ake bigewa, ya baban mai shi da wanda bai da ta cewa. A fadar annabi kai ne dan murguwa, ya al-ma'ruful wara ka karan nasara. Iko sai Zahra'u mai gari da makwabta, kin so in zana ta har da ma na karanta. Ki yi mini damarar da babu mai rusa ta, kin san ilimin da kaunu ba ni da tsara.